Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je a sauya shekar gwamna Kano Abba Kabir Yusuf na ci gaba da janyo magana bayan gudanar taron majalisar zantarwa a Kano a Abuja. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya halarci taron farko na majalisar zantarwa na jihar Abana a Abuja. An gano gwamna Abba Kabir Yusuf sanye da jar hula ta kwankwasiya tare da tutar NNPP. Wannan bayyanar ta sa ya janyo cece-kuce inda ake kallon a matsayin sako ga raɗe-raɗe da ke yawo kan yiwuwar sauya shekarsa a siyasa kamar yadda Tribune ta rawaito. An gudanar taron ne a birnin Abuja kuma dukkanin kwamishinonin jihar sun halarta tare da mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam. Mataimakin gwamna na daga cikin sunaye da aka ambata a raɗe-raɗen sauyin siyasa da ake zargi na faruwa a shugabancin jihar Kano. Da yake jawabi a taron, gwamna Abba ya buƙaci membobin majalisar zantarwa su kasance masu haɗin kai, juriya da fahimtar juna a kowane lokaci. Ya ce haɗin kai a cikin gwamnati na da matukar muhimmanci wajen cimma muradin ci gaba da biyan bukatun al'umman jihar Kano baki ɗaya. Gwamnan ya ce, na bukace ku da ku ba wannan gwamnati cikakken haɗin kai, mu kasance kamar iyali domin ɗaukaka Kano. Ya kara da cewa dole ne a yi aiki da mutunta juna da fahimta domin cimma manufofi da aka sanya a gaba. Bayyanarsa da kalaman da ya yi sun nuna cewa bai da niyyar sanar da sauyin jama'a sabanin hasashe da wasu ke yi. Har ila yau gwamna Yusuf ya bayyana manyan tsare-tsaren ci gaban gwamnatinsa musamman a bangaren karfafa matasa. Ya ce gwamnatin jihar na shirin kaddamar da shirye-shiryen samar da ayyukan yi da koyon sana'o'i ga matasa a 2026. A cewarsa akalla matasa 50,000 ne za su amfana da wannan shirye-shiryen a fadin jihar Kano kamar yadda yake a Daily Post. Gwamnan ya sake jaddada kudirin gwamnatinsa na aiwatar da manufofi da za ta bunkasa tattalin arziki da zaman lafiya. Ya ce ana son ci gaba mai ɗorewa da shigar kowa cikin tafiyar mulki domin amfana al'umman Kano baki ɗaya. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.